yan uwa masu sauraro barkamu da wannan lokaci muna tare da wato wannan ma'aikata mai albarka wannan asibiti mai daraja wato Bunkau Traditional Medicine tare da mu muna tare da babban bako muassasin wannan wato wuri wato chief consultant na wannan asibiti na mana Bunkau Traditional Medicine Dr. Ahmad Bunkau muna mishi baraba yan uwa Ahmad Bunkau jazakumullahu khairan da chief consultant na wannan ma'aikata wato chief Dr. Adam Ahmad Bunkau bayan mun muku maraba da kuma gaisuwar addinin musulunci zamu tattauna da babban dakta ne kasancewa mun samu wannan dama mai albarka da farko dakta maraba da zuwa wannan wuri mai albarka ko da yake wurin naku ne amma muna maka waraba insha Allah da farko muna bukatun dakta ya sanar mana da kansa da takaitaccen tarihin sa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah mun gode wa Allah da ya kaddare mu muka kawo wannan lokaci Allah madaukakin sarki ya kara mana albarka rayuwarmu ya kara mana lafiya sunana Dr. Adamu Ahmad Bunkau shugaban asibitin Bunkau Traditional Medicine and Clinics wanda yake nan hanyar Nasarawa Kefi Nasarawa State Nigeria bisa hakikanin gaskiya babu wani dogon tarihi da zan iya kawar bayarwa a game da ni sosai tunda ba ma wani abun fadar sosai haka an dai haife ni a Gembu Sardauna Local Government Taraba State so na zo na yi primary nan Kaduna State Kagarku kenan na yi secondary school a Higher Islamic Studies Sarkin Mangu a Jos daga nan kuma na zo na shiga business kawai sai daga baya na je na tafi na yi training a kan holistic medicine ko a ce traditional medicine a Jordan kenan daga baya da na dawo Nigeria na je na yi wasu course kaman diploma bangaren maganin gargajiya a wani makarantar koyar da wato itatuwan gargajiya kenan Mitch College of Traditional Medicine Fataskum kenan wanda Dr. Jawa shi yake heading daga baya na zo na yi Chinese acupuncture abinda ake kira alluran China nan da kuma massage da coping coping shi ne kaho kenan so ala kulli hali dai iya abinda zan iya faɗa ke da Allah ya saka wa alkhairi da fito da muka saurare shi a yan uwa a mun ji takaitaccen tarihin wannan bawan Allah wanda yana amfanar da al'umma da dama dangane da abubuwa da ya shafi jinya da rashin lafiya da yake damun musamman abubuwa da suka addabe mu a wannan zamani to da farko idan ba mu gane fahimci abin nan ba wannan wuri ne wanda asibiti ne ta zamanto unique irin ta ba su da yawa kusan a Nigeria ko a Africa dangane da irin services da suke bayarwa wato aikace-aikace ma majinyata suke bayarwa da wannan bawan Allah da Allah ya masa buɗi ya zamanto international person wanda yake gabatar da jinyarsa da alqur'ani da kuma hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ganin cewa yanzu yawancin magunguna da yawancin jinyoyi da muke da su zamu ga cewa irin wannan jinyoyi da daman su basa nan a zaman ko shekaru ɗaruruwa da suka gabata amma a wannan lokaci ya zamanto muna da su misali kamar irin ciwon siga da ciwon hawan jini da sauransu to duka irin wannan abubuwa wanda dakta yana maganin su da izinin Allah subhanahu wataala ta mahanga ta musulunci da kuma mahanga ta shari'ar musulunci wanda musulunci ya yadda da shi to da farko dakta irin wannan jinya da Allah madaukakin sarki ya maka fatahi a kansu da kake yi menene sanadin yin wannan wato asibiti naka menene sanadin wannan jinya menene ya sanya ka kuma wani abu ne ya sanya ka har ka ji cewa kana bukatan ka assasa wannan babban ma'aikata babban asibiti irin wannan don jinya na gargajiya lura da cewa mutane idan suka ji abu na gargajiya sai su ji shi kaman wani abu ne common amma sai sun zo kuma sai su ga cewa wannan kusan yafi wanda ya kama wanda
kowa yanzu yake ganin shine kai manufa wato irin na bature kenan. So doctor a takeice menene dalilin da ya sa ka bude wannan? To alhamdulillah, da farko dai zan iya ce maka wannan asibitin shine ya bude kansa. Ni ma ba a shirye nake ba da asibiti ya bude kansa. Kai da ne asibiti ya bude kansa, kowa zai so yayi zai mamaki me yasa na bari haka. Wato ni ma rashin lafiya ne nayi, ba inda ba kai ni ba, kai ni asibitin Lizabie National Hospital ina aka yi ta yawo da ni har inda kamar masarar za su iya gani nan an ɗibi nama na ma an tafi da shi har Germany an yi biopsy saboda a gane me ke damuna. Amma da ikon Allah, Allah bai sa suka gane abin da ke damuna ba. Na yi ta shan wahala dai, daga baya na ɗan samu sauƙi kaɗan, daga nan sai na tashi na yi tafiya na je Jordan. To Jordan da na je ma na je business meeting ne. To da akwai ƙwayoyi da aka haɗa ni da shi ina shan kusan da yawa. Da safe kafin mu fita daga restaurant, daga asibiti, daga hotel da muka sauka, kawai sai colleague dina wanda muke Jordan sai suka gana cire ƙwayoyi zan sha. Suka ce me za ka yi da wannan ƙwayoyi ka zara ci ai banda lafiya ne. Suka ce ba wannan ƙwayoyi su za su sanadin kashe ka. Na ce to ai banda wani alternative sai wannan. Sai suka ce to bari za mu yi ma wani magana zai haɗa ka da doctor shi. To sanadin zuwa kenan na je wajen doctor. So ina zuwa wurin shi, da na shiga wurin irin haka ne na aza kaman asibiti dai irin na wanda zan ji a bani ƙwayoyi. Ina shiga sai na ga wani abu daban. So farko ina zama gaban shi, da aka bashi complimentary card na zauna gaban shi, ya kalle ni da kyau ya ce me ke sa me da same ka. So na tafi da takardun da na yi thesis duka. So ina zuwa sai na miƙa masa, yana karɓa kawai sai ya fara yaga irin takardun. Ya fara yaga mai sauri na karɓa, ya ce na ce wannan ai thesis ne ina so ka duba sai ka fahimci me ke tafiya da ni. Sai ya yi dariya sai ce ai wannan shirme ne kawai da ƙarairayi suke cikin nan. Sai na ce mishi to ya ake yi kenan. Sai ce shi abin da ya damu da shi shi ne menene kake ji a jikinka. To shi ne na fara mishi bayani, ban kai minti ɗaya ba kawai sai ya sai ce to shi ya fahimta. To ala kulli halin dai yanayin yadda ya ce mun ya fahimta, ni ban gamsu ba tunda ban mishi bayani ba. To da ya ga ya rubuta mun magani zan je in karba, shikenan da na tashi sai ga jikina ya yi sanyi kamar ni ma ban yadda cewa ya gane damuwa na ba kenan. So shikenan kawai sai ya ce zauna, ina kan baka yadda na gane ba. Zai ce bari in gaya ma wasu abubuwa, in na kai wanda ka gamsu ka gane sai ka ce mun ya isa ka. Da ya fara ya ce mai ciwon ka yana jin kaza. Na ce haka ne doctor. Na biyu ya ce yana jin kaza. Zai na uku na ce ya isa. Na ce na yadda ka gane ciwo na. To ala kulli halin, to kaji sanadin da na fara ganin irin asibitin nan kenan. So aka zo aka bani magunguna. So ina zaune wajen karɓan magani sai in ga wasu sun zo an ba su shayi. Sai ce shayi kuma sai in ji wannan yana cewa ya samu lafiya, ya ji daɗi kaza kaza. To akwai wani abin da muke a Najeriya irin wanda ba su da ƙarfi maganan zuwa asibiti, in mun samu ɗan canji kaɗan sai a tura su asibiti a biya musu, ko kuma zuwa gargajiya mu tura mu biya wa mutum. To da na ga wannan yadda yake na ji mutane suna hira, sai nake ce mishi to ina son nake da Allah doctor, kuna maganin me da me kuke bayarwa nan? Sai ya yi dariya sai ya ce mu ai ba maganin da ba sa bayarwa. Sai nace to shikenan. Nace to ina son maganin kaza da kaza da kaza, zai safa musu shi wasu manyan ciwuka dai. To shikenan. Sai ce to gaya ma pharmacy din shi. Na gaya ma pharmacy ya rubuta. So da na buga ma wani ogana nace gashi ba ko za mu taimaka wa mutane kaza a sai magani. Wani ce to a karbi katon biyar mana. Sai na tambaya nawa, aka ce $5,000. So sai nace a haɗa. So da na zo ina magana da doctor sai ce
kai odar magani ka to biyar nace me za kai da shi sai ni da kaje ka sayar ne a Najeriya sai nace a muna taimakawa mutane ne gashi sai ce mu oh ni ne bana son aljanna ko wato ku kumfi ne son aljanna sai ce to ni ma yace bazan karbi ko sisi ba so zan baka kyauta daga katon dai har katon goma za ka iya diba ka kai ka raba wa marasa lafiya a Najeriya to kaga wannan abun shine farkon sanadi sai yace mu tunda kana da ma irin tunanin nan bana daukan wani in marshi training sai wanda yayi medicine ko yayi pharmacy ko lab scientist ko nurse yace amma kai wanda wannan niyyarka in kana so ka zo zan yi training din ka kai maka din ka taimaka wa mutane ka taimaki kanka fi sabilillahi to kaji dalilin shiga na wannan abu kenan na fara karatu nai to kafin gaba karatun ma iko Allah mutanen da ake dan babbasu to su ne suka hada direct suka sa dole aka bude asibiti da encouragement nasu da kuma resources nasu Allah ya saka alkhairi amin ya rabbi to lalle wannan katangicicen bayani kenan da daktar mun so ya zama to bayanin ya haka fadi amma Allah ya saka wa daktar yayi bayanin cewa daktar shi ya bashi magunguna so magunguna da ake bayani shine ba na kwaya ba so muna so daktar ya dan mana takeiticen bayani magungunan me da me suka kunsa ne har ya zama to shi na kwayan da kake amfani da shi da ka tafi da shi daga Najeriya aka bukaci cewa ka dakatar da amfani da shi amma aka baka wani magani kuma saboda haka ashe wani magani ya fi magani kenan magani so ka san inda za mu yi magana to be frank shine wato na samu wani idea daban a wurin su almuhim inda ka bada dakatar jinyar mara lafiya shine ka bashi magani kuma Allah ya dakatar da shi ya warke bi ghadin nazar al kulli shay ma dama a ce wannan abun halas ne to mu yadda muke jinya kwata kwata ya fita daga su tunanin su sai da muke magana da shi maganar magunguna da na fara karatu sai nake cewa sai daga Qur'ani ne ayoyi ne cikin Qur'ani da menene method din Qur'ani da yazo da shi sai daga shi ake daura ne akai sai nake cewa to doctor ya akai haka sai yayi dariya sai ya ce mun ai Adam barin ga ya maka wani abu ya Adam duk abin da ka gani a duniya akwai wanda ya halice shi ko wanda ya yi shi wanda ya kera shi Bature ya kera mota ba wanda ya fi Bature sanin mota ya kera handset ba wanda ya fi shi sanin handset ya kera TV ba wanda ya fi shi sanin TV kuma duk wayannan abubuwa idan ka saya matukar sabobi ne to dole za ka ga akwai manual a cikin su to sai ya gaya mun cewa mu dinnan Allah madaukakin sarki shi ya halice mu saboda haka tunda Allah ne ya halice mu duk duniya ba wanda yafi Allah sanin mu daga Allah kuma sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam to duk wani abin da zamu nema na halittar mu yana nan a cikin alqur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam automatically idan kana so ka san kai waye ne to duk inda kai musulmi ko kai krista kake so ka san kanka to fa sai ka rifari kanka ka koma gurin wanda ya halice ka ta ina zaka koma shine ka koma cikin holy books din nan ko qur'anin mu ko kuma bible na su kristocin wanda bible wanda yake intact ba a bata ba misali so a ciki doctor na ya nuna mu mun bude da muke karatu sai muka ga annabi isa jesus da suke cewa jesus yayi jinya yana jinya an ce yayi jinyan kutare da makafi ko da wasu ma jinyoyin ma daban-daban ka gane ai to sai naga cewa sai muka duba to ashe muka duba ma sai muka ga ashe kenan annabi isa ashe doctor ne kenan ka gane ai to sai muka duba cikin alqur'ani mai girma shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ko Allah madaukakin sarki a cikin qur'anin ma ya ce qur'anin nan huwa shifa'un ko waraka ne to duk son kai da zamu yi
idan muka fassara Qur'ani akan waraka da imani ne kawai to wallahi ba mu ma Qur'ani fassarar da Allah ya mishi ba tunda in mara lafiya bai da lafiya farko abinda in kaje zaka ce mishi shafa'allah to me zai sa Qur'ani ka ce wai wai ai shifa'un ne wai min al-kufri ila al-iman yana daga ciki amma shifa'un lil abdal shine Qur'ani yake nufi